tsallake. Aisha indo Aisha Aisha ta Aisha ita komai nata daban yake. Za ka ga ko da ma wankanta daban yake. Azakar labi daurin dan kwalinta daban yake. Kuga sarkoki har ma dan kunnanta daban yake. Tana da biya ta daban yake. Indo da take nake makiya da sun sake dan kin bar su a tsallake. Aisha indo Aisha Aisha ta cikin raina na yi dan uwa wanda ma ya fi ni san kaina baya so bai bari ma a zo kuna duk abin da za ya sa rai ya yi kuna zan iya baka komai ni kuma na yi rashi ba ni da kamar kai a duniya ta da ce kun kiran sunansa ba za ta dawo ba sabon sai dai na aika ta miliyoyin da ba su iyaka ba kamar auka kamar hankali ni ma ban san ta yanayi ba soyayya ta fi karfin arin jaye ta ba zan kiyaye ba na tambayi zuciya ta mai addinin so ta ce kaiya ka so kai ka ba shi addini take na ce da su hayya ta ce neman sababin akida nan ma biya buya bai da yare bai da siffa bare launi da kama mu ɗauka ya mamansa Amina ya ga Amina mamansa ya hayya jika ga ya hayya Abubakari garkuwar mu dangi wani dosa aiki da kulawa yabawa aiki da kwarewa zagewa Allah ya tsarewa ya rikawa biji da kwarewa da kulawa an shaida Zubaida da dadewa ba ta gajiyawa da ciyarwa gatan tafiya kun ke zamu fiyar da kin ka zage da ceton Zubaida kin zama uwa dan renan Zubaida saje a kaceri burge Zubaida ke adda furar ke damu Zubaida idan sun karaba ba saba Zubaida ya kyautu kike ware namu mu shaida kin san darajar da ki dai a garan da ka fito ka ja gaba kai za mu yi wa mazuri taro na dangarin mu zaje makura ga gemu ja oji ka zo ka ja mu tafiyar kwarai tafiyar ja oji na ce gaba ne ja oji maganar kwarai maganar ja oji ake yi gaba ne ja oji magana ake ta kwararre horar mu koyi hannun dama na baba shuri ka gari zamba tafiya ba ni ban sake shiri ba kai ma baka sake shiri ba
ayya